wallahi mun ji warin tusa kuma duk wanda bai hito ya wadi ya ce shine ba ko kuma yayi kukan awaki wallahi sai mun hada kuɗi mun ji an mai alkulute ya hukace zamu hada 500 ni ma ga ta 500 din kowa ya bada ko kai ta ni mu ka bada kullu ka bada to kai malam ragwaye an kai na kai baka bada ba me kace malam ja'e